dankalinsa. Na gode bala sha'iri. Things say they wise. Okay. God have mercy upon us. Hajiya. Hajiya wallahi yau akuyar ki sai ta bar gidan nan. Hajiya wallahi yau sai na siyar da akuyar. Una mind, you go touch ground. Hajiya wallahi sai na siyar da akuyar ki yau. Inna da yau Allah wallahi hajiya ya na siyar da akuyar ki yau wallahi Allah. Haba dan Allah. Haba wanzuwan nan ita kaɗai nake magani. Ga ita kaɗai na siya dankalin nan. Hajiya haba bala sha'iri na aika ya siyo min. Wallahi hajiya ya sai na siyar da akuyar ki. Wallahi Allah. Hajiya